nika shi. Bari ku ji daga farko har ƙarshe. Kuma Allah ba haka yake tsarinsa ba, zai ba wa bawansa falalarsa a lokacin da iso ya ga dama. So ko kai mai so kana so, ko kai baki ba ka so, ko kana ganin bai dace ba, Allah baya canjawa. Kuma ba wai doctorin degree ba. Kamata shi President Bola Tinubu ya duba irin gudunmuwar da wannan bayan Allah yake bayarwa a bangaren adabi da ta zaburar da matasa, da gudunmuwar da yake bayarwa a matsayinsa na ba shi da wani malami da koya masa wannan harka, ya tsaya ya ba shi ma wato national award da ake bayarwa. Kamata ya samu zabgegen titi a cikin garin Abuja ko Lagos ko a Kano ko a Jigawa ko a wata jiha daga jihohin Arewa, a rubuta Dr. Abdullahi Adamu Kahutu Rarara. Wannan duk abu ne da yake da kyau. Wata rana sai ka ga kai za a ba, ko ni za a ba, ko shi za a ba wanda yake ji ba daɗi. Ita duniya kamar layin gidan mai ne, in dai kai haƙuri na gaban ka ya sha, kai ma za a zo kanka. Wasu daga cikin masana na da ra'ayin cewa wannan ainihin taro da aka yi aka bada wannan lambar girmamawa ko kuma digirin girmamawa mafi akasari an yin shi a bikin yaya ɗalibai, wato babban bikin yaya ɗalibai da ake kira da convocation. Shi kuma wannan ba a ainihin wannan convocation ɗin aka yi shi ba. Wasu na ganin cewa wannan dalilin ne ma suke ganin cewa kamar akwai alamun cewa kamar ba na gaske ɗin bane ba. To a kowane yanayi aka yi shi dai sunansa doctorin degree. Muna tare da Alhaji Nura Hussaini, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, da za mu tattauna. Alhaji Nura Hussaini, barka da ziyartar DCL Hausa. Alhaji Abdullahi Garba, barka da yamma. A daidai wannan lokacin ko kuma ba da jima wannan ba, ainihin wata jami'a ta sanar da cewa kamar ta karrama ɗaya daga cikin ku 'yan masana'antar Kannywood, mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Daga baya kuma ainihin wannan jami'a ko kuma wasu bayanai suka hito cewa kamar wannan digirin girmamawa da aka bashi kamar ta boge ce. Ya ku 'yan masana'antar Kannywood kuka sami ainihin wannan ta leko ta koma da wasu ke cewa? To ni a waje na ba ta leko ta koma bane. Alkhairi ne babba. Domin ai ba shi kaɗai ba ne a cikin wannan sana'a, ko ta ɓangaren mawallafa waƙoƙi ko ta ɓangaren adabi na fina-finai ko marubuta ko jarumai, amma ka ce an ɗauko shi an ba shi doctorin digiri na girmamawa. Wannan abu ne wanda yake ya kamata duk mu yi murna, ba don komai ba saboda ba abin da yake raba fim da waƙa, ko kuma in ce ba abin da yake raba industry gaba ɗayanta. Entertainment industry ce, creative industry ce, so kusan a haɗe take gaba ɗaya. So wannan abin da ya shafe mu ne, kuma mu yan Kannywood muna murna, muna fatan alkhairi. As far as my concern ni dai wannan abu ne na farin ciki, ba alamun ta leko ta koma bane, domin shi din he deserve a bashi wannan award din ma ba tun yanzu ba, tuntuni. To amma yanzu misali kuka samu labarin cewa wasu na cewa kamar ainihin wannan digirin girmamawa kamar ba na gaske bane ba, na boge ne. To, ai ka san duk jami'a tana da mai magana da yawunta. Ka kaddara ma an ce ba na gaske bane, bogi ne, ka kaddara ma wasu suna iya faɗan hakan. To ai da ba san jami'ar ba, mu dai mutane da yawa ba su san American European University ba, sai da ma aka ce an bawa shi Dauda Adamu Kahutu Rarara wannan honorary doctorate degree da aka bashi na girmamawa. To kaga kenan karansa ne ya kai tsaiko har aka iya kiransa aka bashi wannan abin. Kuma ni ina ganin duk wani bahaushe da yake arewacin Najeriya abin alfaharinsa ne, abin ya gode wa Allah ne, domin yau da 'yan kudu aka ba wani zaka ga sun haɗu collectively suna murna, domin ɓangaren su ya samu ci gaba. To kaga kenan ba za mu kalle shi a matsayin wai ta leko ta koma ba, mu abu alamu ne na nasara. To amma kuya kuka ɗauki wannan matsaya ta musamman wanda ake yadawa cewa kamar digirin nan ba na gaske bane ba? To wanda ya ce ba na gaske bane, mu a wajen mu da shi dokta ne, kuma da shi muke addressing ɗinsa. In za mu rubuta masa takarda ko menene da shi za mu rubuta Dr. Abdullahi Adamu Kahutu in bracket mu sa Rarara, ba don ko ba saboda wannan haza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur, kamar yadda Annabi Sulaiman ya faɗa. Allah yana ba da falala kuma ya jarabci wanda yake ganin shi ya kamata a ba falalar, sai a ba wanda yake ganin bai dace a bawa ba. Da shi kuma Allah ba haka yake tsarinsa ba, zai ba wa bawansa falalarsa a lokacin da iso
ya ga dama. So ko kai mai so kana so, ko kai baki ba ka so, ko kana ganin bai dace ba, Allah baya canjawa. Kuma ba wai doctorin degree ba. Kamata shi President Bola Tinubu ya duba irin gudunmawar da wannan bayan Allah yake bayarwa a bangaren adabi da ta zaburar da matasa, da gudunmawar da yake bayarwa a matsayinsa na ba shi da wani malami da koya masa wannan harka, ya tsaya ya ba shi ma wato national award da ake bayarwa. Kamata ya samu zabgegen titi a cikin garin Abuja ko Lagos ko a Kano ko a Jigawa ko a wata jiha daga jihohin Arewa, a rubuta Dr. Abdullahi Adamu Kahutu Rarara. Wannan duk abu ne da yake da kyau. Wata rana sai ka ga kai za a ba, ko ni za a ba, ko shi za a ba wanda yake ji ba daɗi. Ita duniya kamar layin gidan mai ne, in dai kai haƙuri na gaban ka ya sha, kai ma za a zo kanka. Wasu na cewa me zai hana wato shi ainihin Rarara ya yi haƙuri? Akwai jami'o'i musamman a arewacin Najeriya ɗin nan sanannu. Me zai hana ya haƙuri watakila har lokaci ya yi waɗannan jami'o'in su gayyato shi su ba shi ainihin shi wannan digiri na girmamawa idan har ya cancanta? Haka ne, to a yanzu ma ba nema yi ba, bai san za a ba shi ba. Ni kaina na zo Abuja, yake gaya min ga wani abu ya zo Katsaham. Da nema ya za a ba shi, da Abuja an yi taron da kusan zan ce ba a taɓa yin irinsa ba, ko an daɗe ba a yi irinsa ba. To gaskiya ba wanda ya gayyata, duk mun zo a tsitsince, da Allah gashi da daddare da safe za a yi ƙwarya-ƙwarya bani wani karramawa, wata jami'a ta bani award. So da nema ya sai mu ce nema a wata jami'a ko BUK ko Northwest ko in suka gasu nan da yawa ko ABU. To amma ba nema ya ba, kuma ina gaya maka ba kansa farau ba. An ba wa Dr. Mamman Shata award ta doctorin degree a America. Kuma wannan abun godewa ne, abun yabawa ne. Akwai ire-iren su da dama. Dama award ce ko in ce doctorin degree ne da ake duba wanda ya cancanta a wani bangare da ibada gudunmuwa, ko wajen gina ɗan adam, ko wajen gina adabi. Yau dai baka isa ka ce Dr. Abdullahi Adamu Kahutu Rarara baya bada gudunmuwa bangaren gina adabi ko gina siyasa ba. Kamanta da siyasar ku ba ɗaya ba. Kamanta, wannan ba shi ake magana ba. Shin amansa yana kaiwa inda ake so? Ana sauraron sa? Mutumin da ba bai rabe ba ya iya waka da yaren Yarabanci, har Yaraba suka ji suka saurara, suka yaba, suka gode. Ba a taɓa samun wani mutum da yake waka da yaren Hausa, wakar siyasa ko ta biki ko ta nishadantarwa ba, wanda shugaban ƙasa ya kira shi abokinsa saboda fikirarsa da matsayinsa, kuma yi masa godiya, kuma i miƙe masa tsaye. Wannan abubuwa ne da nake gaya maka, Allah ne ike yi. Gaskiya mutumin da ya baro garinsu don ya nemi alƙur'ani, yake yawo da tasa ko roba, kuma ya haƙura ya yadda har yanzu da haka yake identifying kansa, to kamata duk wanda ba shi da wani gata a Najeriya yadda Allah shine izu mai yasha'u wa zullu mai yasha'u, kuma in ya baka ba wanda ya sai hana. So ni ina kira ga mutane, magana ta Allah musamman bangare na, sai mun cire wasu abubuwa za mu ci gaba. Mun sa sarƙa a kafafuwanmu da hannuwanmu da wuyanmu, mun riƙe kanmu. In ɗaya isa mu ai ta faɗa, ai ta rigima, ai ta musu, ai ta jayayya, babu dalili. Domin ni dai gaskiya ban taɓa jin shi Abdullahi Kahutu Rarara ya fito ya ce wani ya samu wata ɗaukaka yana rigima da ita ba. Gaskiya wallahi da zai haka ba zan ji daɗi ba, kuma ba zan goya masa baya ba. So abokinmu ne, duk muna tare da shi, muna mu'amala, kuma yana da alaƙa da duk wani mutum da yake wannan harkar ta fim, ko yake waƙa, ko yake kiɗa, ko yake editing, ko yake directing. Ba wanda ba shi da alaƙa da shi. Kuma harkar ka ta taso tun daga rasuwa ko suna ko ɗaurin aure ko wani abu na jaje ko na murna yana zuwa. To saɓanin ra'ayin siyasa bai kamata ya zama kuma ya zama kamar filin daga ko yaƙi ba. Ba fa shi kaɗai aka taɓa ba wannan ba, duk da ni a guri na wannan ma nasara ce. A yi zancen ka duniya ta tsaya cak, kawai zancen ka take. Alamu ne na lallai watan ka ya tsaya kuma yana hasken daren 15. So ba abin damuwa bane, wannan abin godiya ne ga Allah. Alhaji Nura Hussaini, wasu daga cikin masana na da ra'ayin cewa wannan ainihin taro da aka yi aka bada wannan lambar girmamawa ko kuma digirin girmamawa, mafi akasari an yin shi a bikin yaya ɗalibai, wato babban bikin yaya ɗalibai da ake kira da convocation. Shi kuma wannan ba a ainihin wannan convocation ɗin aka yi shi ba. Wasu na ganin cewa wannan dalilin ne ma suke ganin cewa kamar akwai alamun cewa kamar ba na gaske ɗin bane ba. To a kowane yanayi aka yi shi dai sunansa doctorin degree. In a gindin cediya aka yi shi, ai abin da aka bayar din shi abu ne abin dubawa, kuma ba ma wai doctorin degree din ne ba abin dubawa, wanda aka ba ne abin dubawa. Dalili is he deserve, ya cancanta a bashi
in ya cancanta a bashi falillahi alhamdu. Ni ina gaya maka in hula ta maka kaɗan ko ta ma yawa ba wanda ta wa daidai ya saka, kai mata ka za ta zo. So ina aka yi shi, yaushe aka yi shi, a wani guri aka yi shi, a kansa aka fara bada award. Ka kaddara fake ne, shi fake din a kansa aka fara. Why shikenan za a ce Allahumma salli ala an ba wani, wannan shi yasa ni magana ma ni sai a ce kawai an ba wani, dan me za a ba wani? Haka za mu kare, haka za mu ta rigima, ana yakar mu, muna yakar kanmu. For how long za mu dinga wannan rayuwa? Me yasa? Ya kamata mu gyara. Magana ta gaskiya mu sani rayuwa ba haka take ba, kuma ba haka ya kamata a yi ta ba. Wasu za su ce watakila idan wannan jami'ar ta ji kuma ta tabbatar da cewa abin nan ba daga gare ta yake ba, in ta yanke shawara ma tana iya ta ainihin garzaya kotu domin ta nemi haƙinta ko na abu mai kama da haka. To ai ina ji ta ji, tunda ba ɗaki aka yi arafa ba, kusan shi sa kuma yan jarida kuka ji. Kaga kuma ta kai garzaya kotun ta kai ai ba ta yi laifi ba. Amma abin duba kullum dai ina gaya maka, ina zaune ka ce min ga digiri na cancanta na girmamawa, digirgir ka bani, to ko leman tsami ka miƙo min kace wannan shine digirin, in kalli leman tsamin da girma saboda sunan da ka bashi. So ni ba na ganin wannan wani abu ne na laifi ko wani abu ne da za a ce ta yi ba daidai ba in har hakan ne. Amma zai na gaya maka a yau shi Dr. Dauda Adamu Kahutu Rarara shi ya ƙara fito da sunan jami'ar. Don wallahi ni ban santa ba, ban taɓa jin sunanta ba, sai da aka ce za a bashi award na san American European University. To kaga wannan kawai shi ya zama mata wani promoter. Cikin kalamanka musamman na farko kana magana cewa kamar kana ba shugaban kasa shawara cewa ainihin watakila ma samu wani layi a cikin Abuja a raɗa mashi sunan ainihin shi Dauda Kahutu Rarara, ko kuma ma a kira shi a bashi irin lambar yabo din nan da ainihin shugaban kasa yake karama mutane da ita. Me kake ganin wace gudunmawa kake ganin shi Rarara ya bada da hayi kake gani ya cancanta haka? Wato ya cancanta a bashi wannan award din ko kuma a saka sunansa akan wata hanya domin girmamawa, domin akwai Ladi Kwali. Na baka labari da ita Ladi Kwali, ita ma creative art ce, tana kirkirar zane-zane mai zayyane-zayyane ce. Wannan abin ta sa aka saka sunanta a jikin, aka saka hotonta a jikin kuɗi, aka saka sunanta a jikin hall ɗin babban hotel ɗin ƙasa, aka saka ta su a jikin hanyoyi. Duk wannan wani abu ne wanda a shuhurar da ta yi, wanda Dauda Adamu Kahutu Rarara ya ninninka nata, ba laifi ba ne. Wato ina so mutane su sani ita kanta waƙa fa wata aba ce wacce Allah ba kowa yake bawo ba, malamai ne fa suke yin ta. Ka je ka duba yadda malam mai Qurtubi ya saka wato karatu a waƙance, ka duba yadda ake zube na waƙa don a gaya maka matsala da za a yi maganinta. Ai jahili baya waƙa, kuma ka sani Allah yana bada falalarsa, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Saboda haka idan kai kana ganin wani abu, dabbobi ma ga kudan zuma Allah ya masa baiwa, kuma Allah yana faɗa baiwar tasa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka balle ɗan adam da Allah ya kira shi da walaqad karramna bani Adam. So ina gaya maka ya cancanta a bashi duk wata national award, ya cancanta titin da ya kama a ɗora sunansa a ɗora, ba don kuma ba saboda ya bada gudunmawa, ba bai rabe bane ya waka da ya rabanci. Sannan waƙarsa idan yayi, mutanen da silarsa Allah ya ba su majalisa ta tarayya da jiha, gwamnatoci, yau fa Allah ya ɗau wata baiwa ya ɗora a hannun shi Dr. Adamu Kahutu Rarara. Don ina nanata dokta don a tabbatar haka ɗin ne. Mu daga nan ko hatta ita fana muna kallon sa dakta. So abubuwa da ibayar, ka duba yadda aka zo aka dinga ba da gudunmuwa a siyasa, ba taɓa samun wani mai adabi tun daga kansu Malam Awwalu Bungudu haka yau ba a samu wanda ya ci da Dr. Adamu Kahutu Rarara ya ba. So wanda yi wannan, wanda ma basu kamar wannan ba, an honorin din su ballanta nashi. Karshe wani sako gare ka ga al'umma? To sako na ga al'umma, Arewa muna da kalubale ba karami ba a gaban mu. Mu sani falala Allah bata kare ba, akwai damammaki da yawa, kuma duk wanda yi kokari Allah zai taimake shi. Muna gaya wa mutane, Allah in zai aje baiwarsa yana ajiye ta ne a inda iso, ko baya a canja masa. Shi kansa yadda i zama bai zaci zai zama ba. In ka rubuta masa a mafarki kace zaka zama kaza, ƙaryatawa zai. Amma yau Allah ya yi masa shamaki,
duk kofar da ya kwankwasa ana buɗe ta, kuma alhamdulillah yana da alaka mai kyau da duk wanda mu'amala ta haɗa shi da shi, sai dai ajizanci na ɗan adam, kuma dukkanin mu haka muke. Amma dan Allah ni ina kira ga ƴan uwana ƴan arewa mu taimaki junanmu, abokanan zaman mu na Najeriya ba haka suke ba. Kuma ya kamata da Allah mu rage wai wani ya kona takaddunsa saboda an yi tamfarin da doctorin digiri kaza kaza. A'a, ai digiri din nan ba academic degree bane. Kuma ɗalibai nawa suke zuwa gurin rarara su yi karatu, me karatu a sa su yi research akan waƙoƙinsa. Dr. Shata ana zuwa a bincike akan waƙoƙinsa, ɗan Maraya haka malaman adabi suke. Amma mun raina juna, malami baya ganin darajar ɗan uwansa malami, artist baya ganin ɗan uwansa artist, ɗan ƙasa baya ganin girman ɗan uwansa, haka muke tafiya a tarwatse. To ni na kira gare mu dan Allah mu gyara wannan, domin ƙalubalen da yake gaban mu yana da yawa.